Salamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shirin. A shirin namu ba za mu yi magana ne akan wani labari ba, za mu yi wani bayani ne ɗan takaitacce domin kare lafiyar al'umma akan wani gagarumin abu da yake faruwa. Dan Allah ina so ku nutsu, ku saurari abin da zan faɗa. Ga masu jewa ATM ciro kuɗi, yanzu akwai wasu azzalumai wayanda aka samu. An samu wasu azzalumai da suka fito da wata sabuwar hanya domin kashe jama'a ko kuma tsafi da su. Abin yana faruwa kamar haka. Na samu labarin nan daga wani abokina wanda ya tabbatar min da hakan yake faruwa. Idan ka je ciro kuɗi banki, ma'ana ka je ɓangaren ATM, wayannan azzalumai masu amfani da mutane ko su yi tsafi da su, sukan bar ragowar kuɗi kamar 1000 ko 500 guda ɗaya a bakin ATM ɗin ba su cire ba. Suna makalata a jikin ATM ɗin ne. Za ka yi tunanin mutum ya cire kuɗi ne ya manta bai cire ga baki ɗaya ba. Da zarar ka taɓa kuɗin za ka iya ɓacewa. Wasu mutanen kuma suka ce sai ka yi amfani da kuɗin sannan za a zuƙe majin ko kuma ka ɓace. Wannan abin an tabbatar da cewa ana yi, don haka don Allah don Annabi ga masu jewa ciro ATM muna so ku mai da hankali ku kula. Idan har ka ga kuɗi a bakin ATM to ka kira wanda ka ga ya ajiye kuɗin ka ce zai ɗauki kayansa. Idan kuma baka ga wanda ya ajiye kuɗin ba, za ka iya kiran ma'aikatansu domin su zo su kauda kuɗin. Don haka don Allah muna so ku tura wannan bayani zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin ceton rayukan al'umma. Mun gode da sauraron wannan shiri. Ku yi subscribing ɗinmu a tashar Top Hausa TV. Bayan kun yi subscribe, muna roƙon ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Ba za mu gaji da faɗa muku ba, wannan tasha taku ce. Mun gode.